Ibro? Ya gari? Lafiya. Ya ji da ya yi lafiya kalau. Mun yi ta daga wurin mata mai anguwan. To, a kira mu yi magana za ba mu kule. Shi ne mu yi magana, mu ce to. Za ba mu alede. A zaba jami'an. Shi ne ma ce to na ga kana kuna tara jama'a. Ana yi magana siyasa. Siyasa ba. Shi na ce zan zo wurin ka. Adin za ba ni wani kamasho. Menene kamasho na? To in an baka kai me za ka yi? Ha? Tun da zata bani alade. Adin ya bani kamasho na ba sai mu ci kan siya kare ba. Ni dauki kudin baka ka sai kare? Ha? Kuma kwa siya rago? To da rago da kare ɗaya ne dan uwa ka. Karen banza ya ci ubansa karen. Kuma rago banza ya ci bashi rago daga yi magana ko kare nawa rago na kan. Ya zama dole wani abinci wani zama na wani. Ha? Akuya kafa nawa ne? Kafa hudu ce. Lago kafa nawa ne? Hudu ne. Kare ba? Ba sani ba. Ha? Duka waya halitta su. Allah ne. To ba duka nama ba. Zaka yi magana banza wurin. Ha? Aladan banza. Kama ragon banza. Zan ji tsoro za ji ragon. Shi da yana da kawo ma an ya ba sha wahala. Ban mi mata ci ubanta. Ban mi. Ban mi. Ban mi mata ci ubanta. Kai ma kunu zaci ya ci wash. Sai magana ku ce ku ba sha jiya. Barkutun banza. Kada kokon banza. Koko ba dawa na ba. Shi ma burkutu ba dawa na ba. Zai ka yi dabara kuna yi wayo na hada da ko sai saboda kara bugu. Mai ba mu sani ba. Allah ya tsina ban mi. Allah ya tsina ban mi. Allah sai ne kunu zaci. Sai ka yi renu wayo da ni. Kai dan gwari. Ina zan ci uwarka. Allah bai ka yi saba. Baba ni na ci uwa mu. Kai bai ka yi saba. Ka yi kare mi a wurin. Allah ya sani maka.